Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sauraron wannan tasha tamu mai albarka wato Kawo Star TV. Ni ne naku Ibrahim Adamu ɗauke da labaranmu na wannan lokaci. Yau labaran namu zai leƙa jihar Niger, inda za ku ji a yau ne rana ta biyu da aka sace yaran makarantar sakandaren gwamnati da ke Kagara a jihar Niger da ke arewacin ƙasar Najeriya. Kuma har yanzu babu wani labarin ɓatar tasu. Amma jama'a, waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan makarantar da aka sace yaran. To jama'a, Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin masu sharri. Jama'a, kada ku manta kuna sauraron wannan labarai ne daga tashar tamu mai albarka wato Kawo Star TV. Domin samun labarai sai a danna mana subscribe sannan kuma a danna ƙararrawa. Jama'a, yau ne mai girma ministan tsaron Najeriya Janar Bashir Magashi yake bayyana cewa ya zama wajibi kowa ya sa ido a kan tsaron wannan ƙasa, ba wai kawai haƙƙin sojojin Najeriya ba ne kawai. Kuma ya ƙara da cewa wani lokacin 'yan bindiga ko 'yan ta'adda za su zo da bulet ɗinsu bai wuce guda 3 ba, amma daga zarar sun yi harbi sai kaga kowa ya gudu. Yayin da yake bayyana cewa ya kamata kowa ya tsaya tsayin daka a kan harkar tsaron ƙasar nan tamu, kamar da yadda za ku ji daga bakinsa. Is it the responsibility of the military alone? It's the responsibility of everybody to keep alert and find safety when necessary. But we shouldn't be cowards. At times, the banditry will only come with about 3 rounds of ammunition. When they fire shot, everybody runs. In our younger days, we stand to fight any aggression coming to us. I don't know why people are running away from minor thing like that. To jama'a, a nan ne za mu dakata da wannan labaran namu. Kada ku manta kuna sauraron wannan labarai ne daga tasha tamu mai albarka wato Kawo Star TV. Domin samun labaranmu da dumi-dumi, kar a manta a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun labaranmu daga zarar mun ɗaura. Sai an jima jama'a, mu huta lafiya.